Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum ni ne naku barista Isa Buba daga Jalingo a jihar Taraba. Wannan bidiyo mu sanar da ku cewa kundin tsarin mulkin Najeriya wato 1999 Constitution sashi na 39 ya ba wa duk ɗan Najeriya dama ya bayyanar da ra'ayinsa, kuma zai iya ɗaukan bidiyo na ma'aikata wato jami'an tsaro, kuma misali 'yan sanda da kuma sojoji ko duk wani jami'in tsaro a yayin da yake gudanar da aikinsa na kawo tsaro a ƙasa, musamman wayanda suke zuwan kame da sauran wasu abubuwa. Doka bata haranta ma 'yan Najeriya musu bidiyo don a tura wannan bidiyon don a ga yanayin kokari da suke wajen samo da zaman lafiya ba. Yin wannan bidiyon yana kara manyan su san da cewa wa'annan kananan jami'an tsaron suna aiki bisa kan tsari. Idan misali kai bidiyo ka tura, idan aka ga cewa wannan jami'in ɗan sanda ko jami'in soja ya aiki na gari, to yana kai ga manyan su kai ga kara mishi girma kuma yaba masa. Amma yayi sabani haka ko ya taka doka, to kuma ana ladabtar da su, sai kasance an samu gyara a Najeriya. So babu dokan da ta ce wai an haramta maka yin bidiyo, sannan su kuma jami'an tsaron ne su san da cewa doka bata haranta ma civilian yi musu bidiyo ba yayin da suke gabatar da aikin su, kuma ba su da hurumin su kwace wayan civilian ko kuma su duke civilian ko kuma su fasa wayansa wajen ya musu bidiyo. Babu dokan da ta ba su wannan dama. Saboda haka mutane su sani, su ma jami'an tsaron su sani, saboda a daina saba ko cin zarafin yan adam. Thank you very much.